na kashi Allah ya baki. Na ce miki kada ki ƙara sa kafa ki bar gidan nan ba tare da kin nemi izini a guri na ba. Amma da yake kin rena ni kin maida ni yar iska. Shine kika yi ko? Zaki sani. Wallahi sai na kashe ki idan kika yi wasa a gidan nan. Na ga miki. Me yake faruwa ja? Me haka? Me magana kisa? Wai ka magana kisa gidan nan? Me ke miki? Wannan yarinya ba ta jin magana. Wannan da za ta mutu ma a gidan nan wallahi tallahi da na huta da abin da yake faruwa a cikin gidan nan. Lalle Hajiya Atina sai yau na gane baki da hankali. Wannan yarinya kike duka so ke kashe ta? Ya ta ce fa. To bari in ga miki. Wallahi tallahi daga yau sai yau idan kika sake taba yarinyar nan na rantsi da girman Allah zaki ga fushi na. Shikenan Alhaji kuma wallahi in dai za ta ci gaba da kafewa ba ta jin magana da nake gaya mata ko to ni kuma yanzu na sa kafa mu zuba. Shi ba zan gaya miki zuba kenan. Ba zan gaya miki zuba kenan. Ishuru da kuka. Ishuru buge hawa. Buge hawa. Ki dena kuka ishuru. Shi gina ta. Muje. Muje a bar mata gida. Ai ƙaryan tsoro ki. Mugun jini. Alhaji! Wai me yasa kake wa yarinyar nan irin wannan kallon ne saboda Allah da Annabi? Hajiya, yanzu ni ba makaho ba. Duk abin da ya gota ta gaba na ai na kalle. Ni fa ba makaho bane. Amma dai ka san dai kai ba makaho bane kuma kallo iri ne. Wannan kallon da kake mata wallahi ya fita daga cikin musulunci. Saboda da Allah fa da Annabi. Haka kanwana Maryam da ta zo gidan na lura da kai irin kallon da kake mata kenan ba dama ta wuce. Ka gani? Yarinyar nan Nusaiba fa haram ce a gare ka kai ubanta ne. Dan Allah ki dinga kyautata min zato. Me yasa kike min haka ne? Me zan kalla nawa take? Haba. Ni na ga abin da zaka kalla kai idan baka gani ba. Wallahi na tsani Nusaiba. Yarinyar nan da ba haka ta zo gidan nan ba. Yarinya ce mai kirki amma ga baki ɗaya ka canza ma yarinyar nan halayyarta a cikin gidan nan. alaikum Lukman. Wa alaikum
Ya kai ne? Da Allah zo mana daman na zo biya maka kudin ka ne baka bashin da nake bin ka. Kaga sunan ka nan wajen? Da zo wani ya biya ma bashin nan. Ka gan shi? To kuma gashi na soke shi ma yanzu. Lukman, waye biya mun bashi kuma? Ni na ci bashi waye zo ya biya? A wannan ba ruwan ga kuma ni an ma biya ma bashi dai amma ban biya ma biya bashin ba gaskiya. An biya ma bashi. Shikenan. Ba damuwa, na gode Lukman. Allah ya kiyaye. Wato ni abin da yake bani mamaki yanzu ke akan kulikulin 300 kike yawo kike wahalar da ke har wani gadara kike yi yau in miki dauko kulikuli ba gobe ki dauko gida 300 jarin ki 300 haba. To ya zan yi? Ai ya zamo sana'ata. Kaga in ban yi ba wanda zai bani ko sisi. A wannan zance ne da me baki ni nan da kike gani na zan iya baki naira 500 kullum. Allah da gaske kake yi? To kin ga ruwanki ne ko ki zubar ko ki sayar. In kin sayar riba in baki sayar ba ma riba. Sannan ga 300 ki a gefe ga kuma naira 200 ki ta kashewa daban. Gaskiya na gode. Amma kuma ba da wannan kuɗi fa yana da sharadi. To menene sharadin amma? Ya sharadin mai sauki ne. Za ki ringa zuwa kina taya ni gyaran ɗaki. Kina ɗan gyaggyara min. Sannan kuma za ki ringa ɗan taya ni da ɗan girki wani sa'ir. To ai ba matsala bane. In dai wannan ne ai zan iya. Ni dai kawai in zaka cika mu alƙawari na kullun zaka na ban 500 ne shikenan. In dai batu ne na cika alƙawari, ai mu ne sarakan cika alƙawari. Ruwa ma in na je ɗiba famfo, cika bokitin nake fal. Ina ne ɗaki? Yanzu ma da zaki shiga, sai na baki 1000 ma ba 500 ba. Allah? Insha Allah. Ina gaya miki kuma. To ina ne ɗakin? Amma fa ki hub saboda na san yanzu dai ba kowa a farfajiya. Yawuf nace wuf. Alhamdulillah. To, na ganka da kayan miya. Me za ka yi da kayan miya haka? Ai wannan kayan miyan da kika gani na siya. Ba komai yasa na siya su ba. Saboda tausayinsa da ya kama ni shi yasa kika gina siya su. Ka amma ka kyauta gaskiya. Shi yasa nake son ka saboda tausayinka. Ai tausayi ya kasance ɗabi'ata. Don kowane lokaci na ga mutum a cikin wani yanayi sai in ga tausaya mai. Shi yasa nake so ki tausaya wa rayuwata. Ki duba san da nake miki. Ai ma ka san ina son ka aiko? Ba sai wani ya gaya maka ba. Gaskiya hakan na yarda kuma na aminta. Na san haka. Kowane lokaci na san cewa ina san ki ina Alhaji. Kamar ya ne haka ban gane ba me ya haka? Daga sai fa mun san da kake kaman zaka daka mata wawa. To gidana ne fa. In ban sakata na wala a gidana ba ni fa bana son abin da kike mun. Kina samun ido a lamurana. Dan Allah dan Annabi ki kyale ni. Me ne wani me haka? Kai, Allah ka kawo wani mummunan zamani mai zuwa da bakin kaddara. Yarka ce fa da ka haifa Alhaji. Ya Allah ka shiga tsakaninmu da aljani da mutum dan adam irinka. Kinga ba na son wannan addu'a taki. Ba na son wannan addu'a taki. Ki mai da hankalinki wallahi. Wai me yake da miki ne? Wallahi talla ko ki daina samun ido a gidana ko in yanka miki receipt. Me haka ne? Ki mai da hankalinki. Wannan harkar sa ido ce. Mugun jini. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. San da hutawa. Yawo. Zo nan ba. Ba za ki kai wannan. An
sai bace ta ce kai mata shayi. To ta ce ki kai mata ko? To abinda za a yanzu ba ni zan kai mata. Hukuma ki dafa mana shayi. In kika duba cikin ruwa za ki ga wannan ganyen shayi. In kika duba za ki ga shi a wasu kuma ki dafa mana. Wannan bane kan kai mata. Amma da kina ta da sauri. To ki sauri da dafa mun shayi za ki ga wannan abin. Kar kuma na kira ta ya gane. To me zan yi na hana ta shan shayi na? To ko kawai na shiga ɗakin. Na san abin da zan yi.